shi a bane. Da fari dai ni sunana Yunus Usman wanda aka fi sani da Great Yunus, ɗaya daga cikin shikenan dai. Kane mu. Allah ya ƙara lafiya. Sai ke kuma dan uwa. Abu shi ya koyi. Mutumin Kano. Allah ya ƙara lafiya. To assalamu alaikum yan uwana musulmi maza da mata, kamar yadda kuka sani dai sunana Golden Boy mai ilimin taurari. Golden Boy, an yana jin sunan nan a waƙoƙi haka irin ana waƙa na rafin ana Golden Boy. Ɗaya Golden Boy din mai waƙa ko kuma a dai kai ne? To shi dai Allah dai ba yanda baya yi gaskiya. Zaka samu mutum Allah ya azurta shi da wata irin baiwa, yakan iya sarrafa kwakwalwarsa ta yanda yake so ya sarrafa ta. Jama'a, maganar gaskiya ni mawaƙi ne, ina waƙar hip hop da Hausa da Turanci, amma Allah ya azurta mu da wani ilimi, wato ilimin taurari. Cikin ikon Allah mukan iya gano wasu abubuwa da yawa wanda misali ba kowace kwakwalwa ma za ta iya ɗauka ba gaskiya. Ma'ana ba kowace kwakwalwa za ta iya ɗauka ba, sai dai idan imanin ya yi ƙarfi sosai daga ƙarshe sai dai ka ce za ka dangana wa abin ga Allah, don ka san mutum da isa ya sarrafa zuciyarka ba sai dai lillahi. Ilimi ne ko ba haka bane ba? Ubangiji ya hore. Saboda ilimi ne wanda Ubangiji ya hore wa wasu daga cikin bayansa, kuma kowa akwai ta inda Allah ya azurta sa da iliminsa, kowa akwai ta inda Allah ya bashi baiwa, kuma kowa akwai sakon da Allah ya bashi, kowa akwai sakon da Allah ya bashi ya kawo wa mutane, al'umma, ko ba haka bane ba? Kuma kowa akwai irin baiwarsa, kuma kowa akwai ta yadda yake taimakon al'umma. Misali a nan, dalilin faɗin wannan magana a nan shine Malam Elinus, yanzu misali, yanzu duk ɗaya ne ai, duk ɗaya ne. Yanzu misali ka yi tafiya daga nan zuwa Lagos, to da ka tafi Lagos kana da kuɗi da yawa a tattare da kai, sai ka je Lagos baka san kowa ba. Da ka je Lagos baka san kowa ba, to sai aka ce gaba ɗaya a Lagos babu restaurant. Ta yaya za a yi kai rayuwa? Kaga ba zai yi ba, saboda dole sai da abinci. To Allah ya halicci wa'annan masu restaurants din, masu sai da abinci domin su tallafawa kai bako wanda ba ka da inda za ka je ka ci abinci, ko ba haka bane ba? To gaba ɗaya Allah ya halicce mu ne don mu taimaka wa junanmu, mu taimaki junanmu. Kada ka taɓa tunanin za ka kai labari ba tare da tallafin ɗan adam ba, ba za ka iya yin komai ba. Yanzu ma kamar kai yawwa sai Allah ya turo wani wakilin wanda zai agaza mu. Maganar ka gaskiya ne malam Yunus. Yawwa, to kaga duk irin wannan abubuwan wasu abubuwa ne wanda mutane sometimes zaka ga muna jahiltar kanmu. Zaka ga wani ya dan murza dada ga wata yaccen ya sa, ko wani ya dan sa dan beat nasa ko something like that, haka sai ka rinka kai mai kallon ka, ayya wannan ai ya tafi, wannan ba mutumin kirki bane ba, ka kalli gashin shi wannan. A'a, kada ka yi haka, domin su bayan Allah, ita zuciya da kuke gani wani koyayyen al'amari ne, kuma ita ce gaba ɗaya ɗan adam. Kada ka sake, don't judge so that you will not be judged by God Almighty. Kada ka yanke hukunci. Idan mutum na kirki ne ba za a rubuta a gaban goshinsa. Akwai inda kana tafiya za ka ga wasu suna maka kallon ɗan iska, kai ga ka mawaƙi ko kai ɗan fim. A'a, ina tsoron Allah a zuciya yake. Da yawa waɗanda za su tafi wutar jahannama, wallahi tallahi ba wanda mutane suke wa zatansu ba ne. Kuma waɗanda ba a tunani za su tafi aljanna, wallahi tallahi su ne za ku gani a gaba-gaba a aljanna. To muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya ba mu ikon cin jarabawoyi da yawa, kuma ya yafe mana zunubanmu. Allah ya amsa addu'o'inmu,
kuma Allah ji kar ya raye zuri'o'i. amin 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 malam abba ke boy amin amin kamar ta me ya sunan wannan sabon wanda na ga yana ta dora a midiyan nan Rufa'i Bologna Bulgate kamar me Rufa'i Bulgate me addu'a cikin yawa so muke da Allah ya Rufa'i mu ma ko ganga biliyan 1 ce a taimaka kuma dan ba mu dan sarara Yawa. Allah ya Rufa'i mu ji kana ta ciniki ka sai Kano ka sai ina ne ka kuma ka taimaka ko gangaliyan 1 ce ka ba Aliyu Rufa'i ga sako na akanan nan da ka siya babu ni a ciki dan ba ka mun kuɗi na ba ka tare Allah Rufa'i Bulgate Rufa'i Bulgate to malam Alhaji Rufa'i Brigade kamar yanda zan ce na ji labarin kana siyan irin wannan abubuwa haka manyan kadarori to da Allah abin yawwa to da Allah ni ma ina so a taimaka mana a sai kamfanin mu amma me a taimaka a sai kamfanin mu kudan hannun jari ka sa hannun jari